to dan takara ne wanda ya yi shekara 10 wani abu yana takara, ya ishi kowa, to shi za ka haɗa da mai girma gwamna? So ba za ka ce mai girma gwamna bai da ƙananan 'yan matsaloli ba na siyasa a ga al'umma, amma ina tabbatar maka da cewa insha Allahu in dai za a yi zaɓe a jihar Katsina, to tun ƙarfe 12 na rana za ka ji sakamakon zaɓe cewa mai girma gwamna ya lashe zaɓe. Sauran sai su yi haƙuri, mun sha gaya masu yi haƙuri sai 2031 sai su dawo sai su shirya. Alƙalin ba na gaskiya, ba na son zuciya ba, babu ma wata jam'iyya bayan APC a jihar Katsina. Abin da yasa na ce ma ba wata jam'iyya a jihar Katsina bayan APC, in ka kalli jam'iyyar wadda muke ganin su ne suka ɗan daɗe suna motsa hazo, ana ganin kamar za su wani taka rawa, to yau sun samu matsala, jam'iyyar ma ta zama guda biyu a jihar Katsina. 'Yan takarar gwamna a jam'iyyar ADC mutum biyu ne, akwai wani Samson Olo ko Ola wanda ba ma kowa ya san abin nan ba, amma a jam'iyya ADC ta kasu kashi biyu, akwai kuma ta tsohon sakataren gwamnati wanda shine jagoranta. So ita wadda ke da ƙarfin mata, to ita rikicin da ke cikin ta ma shi kadai ya isa 'yan jihar Katsina su gane cewa babu wata jam'iyya adawa a Katsina, saboda mutane ne sun yi guda 6 suke takarar gwamna, kawai ɗaya ya je ya rike kowa wanda ka ambaci sunan shi, tsohon sanata aka rubuta sunan shi a matsayin takarar gwamna, sauran duk ba su yadda ba. To wannan rikicin kadai da wa za mu takarar gwamna a jam'iyyar? Waccan kuma jam'iyyar PDP ita ma guda biyu ce, amma mu nan jihar Katsina muna da guda ɗaya, ita ce ta bangaren wuki. To dan takara ne wanda ya yi shekara 10 wani abu yana takara, ya ishi kowa, to shi za ka haɗa da mai girma gwamna? So ba za ka ce mai girma gwamna bai da ƙananan 'yan matsaloli ba na siyasa a ga al'umma, amma ina tabbatar maka da cewa insha Allahu in dai za a yi zaɓe a jihar Katsina, to tun ƙarfe 12 na rana za ka ji sakamakon zaɓe cewa mai girma gwamna ya lashe zaɓe. Sauran sai su yi haƙuri, mun sha gaya masu yi haƙuri sai 2031 sai su dawo sai su shirya. Amma dai Malam Dukku Umar ɗaya ya yi ƙoƙari, ya yi bazata, kuma kullum tsaye yake ganin cewa ya za a ya ciyar da jihar Katsina gaba. Saboda haka mu al'umma jihar Katsina, binni da ƙauyuka bakin gwargwado, ba za a ce ba mutum na mulki ba bai da wanda bai san shi ba, a'a, amma in za a hidi gaskiya, ai an yi gwamnati guda 3, Malam Umaru Musa Allah ya ji kanshi, Dr. Ibrahim Shehu Shema, a Right Honorable Aminu Bello Masari. Duk gwamnoni biyu da suka yi mun ga abin da suka yi, gwamnan wanda shi mai girma gwamna ya gada, shi ma mun ga abin da muka yi, amma abin da duk kuke yi yanzu da yadda yake yi ba iri ɗaya bane. Saboda haka gaskiyar magana a jihar Katsina ba mu da wata jam'iyyar adawa, in ma akwai ta to ba wata wadda ke kara da mai girma gwamna, sai dai in zaben ƙananan hukumomi za a yi kila su shiga su takarawa, amma dai a matakin jiha gaskiyar magana ba mu da wata jam'iyya mai iyaka da mai girma gwamna.